Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. Kamar dai yadda aka saba wanga fitattun fina-finan mu kenan na yau. Masu kyau ingantattu. Gaba ɗayan su wanga fina-finan guda huɗu masu kyau ne na daga kamfanin Sultan kenan. Sabida haka kar ku bari a baku labari, masu buƙatar guda so za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba ga masu buƙatar shiga tsari domin kwamishe sabbin fina-finai zafafa masu kyau ingantattu. Sai ku taɓa mu ta wannan lamba sai mu muku ƙarin bayani. Sai mun je ku. Kar ku bari wa a baku labari. Don wannan Lahadin ta musamman ce. Zafafan fina-finai ne gaba ɗayansu. Kar ku bari a baku labari. Da bayan haka kuma kar ku manta da yi mana liking da sharing ga abokananku saboda su masu amfana, da yi mana subscribe kuma saboda da zarar mun ɗora ku gansu. Mun gode da kasancewa da mu a kowane lokaci.